wasa da zuciya. Salam ‘yan uwa, kuna tare Usman daga Usmaniya TV, sannan kuma barkamu da sake saduwa a cikin bidiyon yadda ake yin editing na uku, wanda yake muku bayani akan yadda ake haɗa lyrics, ma'ana waƙa wadda take tare da subtitle, wanda zaka ke ganin abin da ake faɗi a cikin waƙar gashi na a rubuce, sannan kuma kana sauraron waƙar. Ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon, za mu muku bayani dalla-dalla. Amma kafin nan muna ci gaba da roƙonku da ku danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ku sai ku danna mana like, sannan ku share ga 'yan uwa domin kowa ya amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara. To da farko dai, idan ka buɗe application ɗin editing ɗinka, za ka shiga nan inda za ka yi sabon editing, inda aka rubuta alamar plus ɗin nan. Idan ka shiga zai baka waɗannan zaɓuɓɓukan, mun yi bayanin su tun a baya, yanzu ba sai mun yi bayanin su ba, bari mu shiga wannan kawai. Yau sai ka shiga ka nemo background mai ɗan kyau, yanzu bari mu zaɓi wannan, sai ka ja shi ya kai dai tsayin yadda kake so, sai ka je ka ɗauko waƙar. Yanzu misali abin da ya fi sauƙi, kawai ka nemo folder. Yawa, sai ka nemi folder da waƙan take ciki. Yawa, kun ji waƙan, sai kai adin ɗin waƙar, sai kai good. Bari mu sake jin waƙar. A daidai nan ta ƙare, sai ka datsa shi, sai ka dawo da gaba. Shi ma sai ka datsa shi daidai nan. Kawai sai ka dawo, sai ka sa mai rubutu. Idan ka taɓa saitin shi yayi, sai ka yi rubutu. Sai ka yi adin a wurin, sai ka canja kalar rubutun. Nan ma sai ka sa mistake. Yawa.
Yawa kun gani, ban ma nuna muku yadda ake canja kalar rubutun ba. Idan ka taɓa shi za ka taɓa nan domin canja irin rubutun, za ka duba nan duk irin kalan da ya ma. Idan kuma ba wanda ya burge ka a nan sai ka taɓa nan daga ƙasa sai ka taɓa. Ga sauran nan su ma idan akwai wanda ya ma sai ka zaɓa. Yanzu mu bari mu zaɓi wannan. Yawa kun gani duk shi muka zaɓa da farko. Sannan kala yadda nake mai da shi baƙi, nan za ka shiga sai ka zaɓi kalan da kake so. Ga sunan kala kala, ni shine nake zaɓar baƙi, sai ka zaɓa gashi sai ka danna gode. Shikenan ya koma baƙi. Yawa sauran ma bari mu sa musu in animation. Idan ka taɓa nan in animation zai kawo kanan, za ka zaɓi wanda kake so. Yanzu misali shi ma bari mu sa shi a nan kawai, ma bari mu rage mai gudu. Shi ma wannan bari mu sa mai in animation. Yawa sai kai good. Yawa sai ka taɓa ƙarshen rubutun sai ka bi kowanne sai ka datse gefen shi. Yau kamar yadda kuka ga na yi wannan, haka za ka datsi baitin gaba shi ma ka yi shi, ka zaɓi na gaba shi ma ka yi shi. Haka za ka ga wasu YouTubers ɗin ma iya abubuwan da suke ɗora a channel ɗinsu kenan. Wasu kuma irin suna yin shi ne haka ɗan guntu haka sai su ɗora a Instagram. To kun ga dai hanyar da ake bi wajen haɗa lyrics, za ka ga an ɗaɗɗora shi kana kallo yana burge ka. To wannan ce hanyar da ake haɗa shi. Sannan kuma anan nake cewa to nan ne ƙarshen bidiyon. Muna roƙonku da ku danna mana like da share. Idan bidiyon ya burge ku, ku aikata yanzu nan, sannan ku sanar da ni idan kuna da wata tambaya. Ina dakon tambayoyinku. Na gode.